imagine that God. Amma don ai duro guda ku ta baci na kuma ni Allah ne wallahi ba abun yan sanda ya kowa cin ta injiya point na uku ya ni so don dan bina ku dai daga rance ba ku ni daga rance so wannan ma shi da kuka gani saboda concentration da ni da mutanta annuka dan ban matasa za a yi wannan mashin cikin kwana takwas wanda ya ci wannan mashin an ce an sai naira 100,000 don haka akwai mutum goma da za su wannan kalli akwai sha aike daga jihar Arewa kai ma ila muna da corona virus muna da dan kalita sannan muna da shafin bc wanda dan su ma su hudu a jihar gurmada muna da kwabar zayyana muna da makarwa so mutum goma su za su kwanta ta mashin din kuma wannan dambe kullun za mu dambe uku za a kwana takwas Allah ya mutu kai ya ruhu hannu kai Allah ce na rance da Allah wanda dambe Allah ya kare ka Yeah.